Tofa, wannan shine shugaban ƙasar Uganda, shugaban da ya jima yana mulkar ƙasar tun a lokacin da ya hau mulkin soja, tare da kuma fara zaɓarsa ko kuma in ce selecting ɗinsa. Domin kuwa tun da ya hau kan mulki ake zaɓarsa, bai taɓa sauka ba. Kullum shi yake cin mulki, kuma fa abin mamaki shine ya rubuta littafi akan yadda shugabannin Afirka suke mai da mulki danginsa ko kuma suke ɗaukan mulki ya zama nasu, kuma su kankane su hana al'umma ci gaba. Yayin da ɗan jarida ya tambaye shi dangane da wannan littafin nasa, ya ce bai manta da littafinsa ba, kuma har yanzu yana sane da wannan littafin, kuma bai saba wani abu na littafin ba. Sai ɗan jarida ya ce har yanzu kai kake mulki, ya ce yana mulki ne bisa raɗin al'umma su suka ci gaba da zaɓarsa. To fa a yayin da constitution ɗin Uganda yake da tsarin iyakance shekaru ga shugaban ƙasa, sai ya yi amfani da kujerar shugabancin ƙasa ya ƙara waɗannan shekarun domin ya samu damar ci gaba da ɗarewa a kan mulki. Afirka kenan, ka rubuta abu kuma ka yaƙi abu. Jama'a menene ra'ayin ku dangane da